abokina ya kai mai lafiya ro wallahi najiya wai abokina ka tuna dajin sabisa kuwa kai ai dajin ne ka dai ne ko kai ni da naga bakin bindiga na haza bakin bom ne yana da wani aboki a nan tsohon soja ne baya tsoro baya tsoro yana nan tawa ne ai ana ka ganshi wai wannan da ba da tsoro tsohon soja ne an sha gubar mai da shi baka tsoro baka yuna can baka wannan tun sai sai tashi ba wai ta tashi a don abu da ba ai ne tsibi na tashi aman bullet miki baka tsoro ina ba lokacin da muke soja idan aka turo ruwa da kaji bullet daram sai dan kama bomb din da kai kaza mu an da zuwa zamu yaki sai sake nin dawo a can sabisa ina ga ma okay ne da ina ga na ganka cikin sama dai daki na na sabisa har yanzu na daki na bai rushe ba saboda bomb ba zai magana ne gaskiya da nake daki na jira da ya wuce kuma nan ga gizar ni ne ni na sani ai cin ya bullet nake ga ma Allah cin ya bullet ni da haƙorin ka nan na ga ta kama dandara lalkai wannan gaskiya ga yadda baka da imani mama mai ne aka jera mun saboda lokacin da akwai yakin da aka yi duk ya zama mun da hakura sai da aka jera mun bullet ka ga muku bana tsoro baka tsoro in dai tsoro ne bana jin baka na ya saba irin wannan labarin na ni da Ina ne yare yare amma bala'in gudu ne da kaga na saki ai ni da nake jirgin sama ni na gani ai yanda kanmu wani gidan can anguwar su ba kai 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 da